Kin ga yadda kike kyau kuwa? Ai yanzu kamata ya yi ki tashi ki cire wannan mayafin naki, je mu ci abinci mu sallah ko? Kin ga yanzu har mun riga mun zama ɗaya. Ki cire duk wannan kunyar ta kike yi. Ki san wani abu? Sai ka faɗa. Na yi miki laifin da ba a taɓa yi wata amarya a duniya ba. Allah ya sa dai ba ce min za ka yi mata biyu ka aura a rana ɗaya ba. Ok, na ma zama abin dariya ko? Ai abin ne ba na dariya. Me yasa ne mata babu abin da suke tsoro a cikin duniya irin kishiya? Ni dai dan Allah ka sanar da ni laifin da kama. To shi kenan, zan sanar da ki. Amma kuma kina alƙawarin ranki ba zai ɓaci ba. Na ji kuma na yi maka alƙawari. To shi kenan. Buɗe ka zaki, ki gani. Turiya wanda yake bani mamaki ta za a ce wai complex ne zai kusar da mutum saboda Allah. To ai kai ma baka cin abinci idan ba haka ba ta zai a ce tsirai ne wai zai iya rike ka. Ai ko tsirai abinci ne. Ahmad ne fa je so masa kaza amarci kawai naga tsiran nan ya min kyau nace dai bari in taho mana nima da shi. Amma wannan tsiran a ce wai ba zai rike mutum ciki ba saboda Allah. Yanzu ki dan ci kadan. Idan fa baki ci ba gaskiya akwai rigima. Ni din da nace maka ba zan ci ba idan ka tashi zuwa ban daki idan dare yawa zai raka ka. Ni ba wannan makarki min wani wayo. Yanzu ni kin bani abu da zafi na zo na sha shikenan ke ba zan baki kici ba. To shikenan. Ba komai. Tunda ba za ki ci ba. Ni ma ba na daina sha. Girkin ma fa saboda kai ne na so ne saboda Umma ta ce min tana da ragowa abincinta kar in girka mata. Tunda ka ce min kar in girka ma kai sai na yi complex ɗin nan domin in sha. Sai ta sarkin wayo. Duk dai da zaki convincing dina sai kin yi. Ko? Ki shi fara. Kin mun waye su ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma lafiya? Umma. Ba sai ka ce min komai ba Ahmad. Iya abin da na gani ya isa ya fahimtar da ni abin da kake so ka gaya min. Madina. Ina son ki tsaya fahimtar da ni. Ya isa Ahmad. In tsaya ka fahimtar da ni me? Ka fahimtar da ni cewa ban cancanci kaza guda ɗaya ba? Kafin ai auren mu abubuwa da yawa sun faru. Amma kuma na fahimci cewa kamar matsalan ba daga wurinka bane. Amma kuma yanzu sai na fahimci cewa ashe matsalan daga wurinka take. Allah sarki amaryata. Karfa ki manta. Kafin na baki kafin na. Sai na faɗa miki cewa na miki wani laifi. Kuma kika amince da za ki yafe ni. Yanzu kin mun adalci kenan? Muna gurin siyan kazan ya Sadiq. Muka je sai muka tadda sauran ɓaya ɗaya. Sannan muka tadda a gurin ma wani ya zo siya. Sannan shi wannan bayan Allah da na tara a gurin. Shi ma kazan ya zo siya. Sannan kuma shi ma ango ne. To a irin adalci ne. Sai na ce a raba mana kazan gida biyu. Kin ga ki shi ma kai ya so gida a ko? Allah sarki mijina. A irin wannan adalcin naka shi yasa nake ƙara son ka. Tabbas ka yi abin da ya dace. Wato shi yasa nake ƙara son ki nake. Sannan nake gode wa Allah da ya bani mace da sauƙin kai da haƙuri ta juriya irin ki. Allah ya miki albarka. Amin. Ki cika zata ci mana kar ta wuce. Yawa. Mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma,
Wani abu ne ki min bayani, in wani abu ne ki gaya min. Na lillahi wani, menene? Kin gani ko Usman? Kin gani? Da kika ba ni shawarar nan da na yadda ban yi wankan nan ba. Kin ga na yadda gashi nan na haɗu da aljanin kaikayi. Inna lillahi. Umma yanzu da na ce karki wankan sai da kika yi? Tun da baki saba wankan daren nan ba, umma sai da na ce karki. Wanka to dan mutum yayi wanka me ya faru ne? Ku sanar da ni dan Allah. Yanzu ne na ji jikin ba kwari da na tashi. Shi ne fa na ce da na yi arwala ne sallah sai na shafa mai. To ban yi wanka ba kuma ka san ban saba rashin wanka ba sai na ji jikin na. Shi ne na ce ta dafa min ruwa in yi wanka. Wallahi. Mutum da ta ce karki wanka ai bai kamata ki ba. Ɗauko min norotadin in mu je sai ki sha saboda kai kan ya ɗan rabu ko? Sannu ma. Wai yau. Wasu ne ko za ki tayar sosai. Ku je Sannu. Sannu. Ba ki wankan dare ba, kin yi wankan dare kin ji me ake ji. Daɗin ki ɗaya ma ƙaiƙayin kaɗan na saka ya ko an ce ba za ma ki faɗi ƙofan ɗakin ba. Wannan jarababbiyar yarinya daga yin aure kwana ɗaya kin riƙe yaro a ɗaki har rana ta fito ta yi zafi. Shirya zamaninmu ba a yi haka ba, zamaninmu akwai kunya da asuba ango ke fita wallahi. Kwana kuma? Ko dai ina wuni? Ka duba fa kaga rana fa har ma take mata faɗi. An kusa azhar. Dole kuma kara. Tunda yanzu ka yi auren kwana ɗaya har ka fara mantawa da ni. Allah ya shirya. Ina kwana haji. Lafiya kalau amarya. Yaya sabon waje? Ku je na sa Zainab ta dafa muku ɗumaman tuwo. Ku je ku ci gayi can an saka a cikin kula don kada ya yi sanyi. To hira kin san dai abubuwan na yanzu duk sai a hankali. Wannan mara ta ishe ni. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Amina. Na an ta sannu ku da aiki. Yawa sannu kira a ce sannu da aiki ai da ke kicin kin gama? Wallahi na gama da kajin da miyar suna can din na zuba a kula. To shikenan. Ai gara da ayi akai mata don saboda tana tsakura kafin ta fara girki. Kin san ban ga alaman surukanta nan za ta iya mata abin arziki ba. To ai ko ita ce mai zuciyar Fir'auna dole ta zubar da makaman aikin ta tunda an riga an daura aure. Allah ya yi ikon sa kin ga ku ai dole ta yi hakuri. Dama fa wasu surukan fa babban tashin hankalin su ɗaya ne. Kafin biki su ga dan su yana kashe ma budurwa kuɗi a waje. Da an yi auren kuma sai ki ji shiru. Ki ga ba haka ba. A jiya kam na ji daɗin irin nasihar da Hajiya ta yi wa Madina. Kuma na riga na san Allah ya yarda komai zai tafi daidai. Tunda na ga Amu alaikum salam. Alhaji muna nan wallahi. Ina ne? Lafiya lau. Yau sannu. Lafiya lau. Ba gajiya. Masha Allah muna nan muna ta magana za mu tafi mu je mu kai wannan sakon gidan Madina. Yan kayayyakin nan. Ina ya je.
dumaman tuwo. Ka fi ƙarfin ka ci dumaman tuwon ne? Mu mun riga mun ci namu tuttuni. Ku muka rage wa naku. Ke, ko ba kya cin tuwo a gidanku? Ina ci Hajiya don shi na fi so ne. To ka ji 'yar gari. Ku tashi ku tafi ku je ku ci. Idan kai ba za ka ci ba sai Zainab sai ta dafa maka wani abin da kake so daban. Ita kuma ta ci tuwonta. Ku tashi ku bani guri. Wani suna so su manta da gargajiya. Ba tuwon muka ci muka girma ba? Da tuwon miyar kuka na girma a rayuwata. Duk wannan karfin da nake da shi da ake cewa ba na tsufa jikina mulmul kwa da yaushe duk wanda i game da ni ce ake yadda na sanki tintini wallahi haka ki Hajiya na ce wallahi tuwo miyar kuka ce shine sirrin a sha kuka a ci tuwo miyar kuka jama'a a ci tuwo miyar kuka alhamdulillah dai tafiya ta yi kyau tunda har mota ta riga ta tashi. Wallahi ban san me yasa Hajiya ta kasa tsayawa dan ta je gidan Madina ba. Amma na san Madina ba ta taba jin daɗi ba saboda tafiyan Hajiya. Ai ba yadda ban yi da Hajiya ta zauna ko da sati ɗaya ta yi mana ba. Fir Hajiya ta ƙeƙa ƙasa ta ce ba za ta zauna ba. Kin san manyan nan namu da fulatanci ita ta ce tana gidan su. Allah ya sauke su lafiya. Amin shi ne kawai addu'a. Ai ku za ku ga fashi a gurin Madina in har ta tabbatar Hajiya ta tafi. Wai yaushe ne za ku je gidan nata ne? In an jima za mu tafi Alhaji jira muke yi a gama abincin mu ci mu yi sallah azhar a gaggama abubuwan da za a gama sai mu haɗa sai mu tafi. Wai dan Allah Hajara saurin me kuke yi haka? Ina cewa jiya nan yarinyar nan kuka rabu da ita ba jiya ka kai ta gidanta bane? Amma hannun kuna rawan kafa kuna waye za ku tafi? Ni da za ku ɗauki shawarata. Ku yi haƙuri idan Allah ya kai mu yamma sai ku ce ba na son tsegumin irin nan naku na mata a ce ai kun je gidansu da tsakar rana waye mutu waye rai ni da shi nake gudu. Ai Alhaji shi yasa za mu ci abinci kafin mu tafi kuma kaga da yamma ai zan koma gida. To shawarata kenan dai bata karɓu ba. A yi abinci ku ci ai shi kenan idan kuka ji ku ce mana gaishe su ba wai ita kaɗai ba mutan gidan gaba ɗaya ku ce mana gaishe. To insha Allah. Tambayar ki da ke yi. Me kike da dukkan da na siyo da kuma kuɗin da na baki? Ba magana nake miki ba? Ba magana nake miki ba? Ni za ka yi wannan tambayar ba ita ba. Ni za ka yi wannan tambayar ba ita ba. Saboda na haɗa maka tuwo ka ci, shi ne za ka zo ka ritsa ta a nan, kana tuhumata kamar wata bare? Ba haka ba ne ba Hajiya. Gani ne fa yarinyan nan. Na duk wani abu da ya dace na siyo na breakfast na siyo na bata. Sannan har kuɗi na tura mata Hajiya domin ta ji daɗin yin aikin amma yanzu ga ba daidai ba. Haba Hajiya ba haka. To, sannu ubanmu, wanda duk abin da za mu yi a gidan nan, sai ka ba da iko ka ba da izini. Ni ban da iko a gidan nan? Ahmed, wallahi ba kai kuɗin da zaka juya mu a cikin gidan nan ba, ƙarya kake yi wallahi. Duniya. Allahu akbar. Ahmed, ba komai, laifina ne. Da na yi ƙoƙarin na ga cewar na haɗa kan iyalina muna zaune tare da ku waje ɗaya. Amma don Allah ka yi haƙuri. Allah kana gani, ni yanzu abin da ya kamata, ki shirya kayanki mu je mu kama gidan haya mu ban musu gidan. Saboda ganinmu ne suke baƙin ciki, isa suke duk abin da suka ga dama suke takura mana da ni da ke. Gara in kama gidan haya. Ahmed, kakka manta ni na haife ka. Duk abin da ka zama a duniyan nan ba za ka iya biya na ba. Wani lokacin gara ka zauna da bare. Ko in je in kama haya a wani wuri ya fi mu. Ki haɗa kayan ki mu je mu kama haya. Uban musu. A dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri. In dai wannan magana ce, to wala ma ki sake jinta. Na rufe ta daga yau.
yanzu na rufe ba ki sake tuntuɓa hajiya. Ai haƙuri. Shikenan ba komai. Ka je ka ci abincin. Ko kuma a haɗo maka wani abin daban. Ina hajiya. Ai nake ma zan ci. Shi zan je in ci yanzu nan. Ai haƙuri. Hannayen hawaye na share bai daina zuba ba. Ha ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Kina ji ko? Wannan yarinya suna ne taka mata birki a gidan nan. Idan ba haka ba, dan na fahimci nema take yi ta raba ɗa da mahaifi. Hajiya, in dai bara in je in ɗora abinci? A'a, wa yake ta abinci yanzu 12 rana ma fa yanzu sai. Ki bari ki kwanta ki huta Zainabu Abu mai tagwayen suna. Kin ji? Amarya. Ai na kusa na cinye tuwona ganin yadda ka tafi. Ki haƙuri. Na je in ba wa Zainab sako ne. Madina. Dan Allah ki haƙuri. Kan abin da ka zo ki tara cikin gidan nan. Haƙurin me kake bani? Wato Madina yanayin abincin da kika yi bakunci da shi a cikin gidan nan. A daren ki na farko na tarewa ki a gidan miji. Na dole in baki haƙuri. Haba Ahmad, tuwo ne fa. Menene a cikin tuwo? Kuma Hajiya har da black tea fa ta hada kuma ta saka mana citta a ciki. Kaga kamata yayi ai mai mata godiya. Masha Allah, alhamdulillah. Kaga mu je mu karya kan ran Hajiya ya ƙara ɓaci. To shikenan mu je amma kafin nan da ina tunanin kamar in sha magani din nan kin san har yanzu yana damuna. Kai ma fa har da laifinka. Ya kamata a ce ka koma wurin likitan nan. Amma abin da za a yi zan ƙara zuwa ga likitan nan. Amma dai mu fara zuwa mu ci abincin in ya so sai muka dawo sai in sha magani. To shike. Wani dan Allah kai sauri kaga rana ta yi kar Hajiya ta farka. To shikenan. Ga wannan ka siyo min gurasa 500 biyu sai ta 1000 da tsirai. Ta gurin dini. Kin san Ga wannan ka siyo wani abu saboda yau ba zan yi girki ba sai dare. Gaskiya ne Hajiya ai wannan zati sai Diago Hajiya sai su muna reta da mai indomi din nan. Wallahi muna reta sai su kai Diago Hajiya sai su. Nagode. Kar ka zo fa. Ba jiwa. Yawwa. Wai lafiya na ji shiru? Kin ga mu shiga ciki saboda na san cewa yanzu ma umma ta tashi. To ba dole ba tunda kun narka mata maganin bacci wai don wulakanci ma ba za ki girki ba? Ha, karfa ki manta ba zaman ta nake ba, zaman mijina nake kuma sai dare zai dawo. Kin ga kuwa dole ne in zauna in masa mai daɗi. Gaskiya ne. Ba za ki zo ki taya ni ba? Ke kuma in kin matsa ki je kicin ki dawo. Kin ga tunda muka zo kike hidima zauna ki huta. To anta ina zuwa. Hajiya Madina kenan sarkin hidima. Yau muni a cikin gidanki. Ikon Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Zainab ko bacci kike yi ne? Faɗi matsalar ki me yake faruwa? To ai na ga na shigo ne ina ta sallama baki amsa ba, shi yasa nake tunanin ko bacci kike yi. Kin ga, ni ba na son takura. Faɗi abin da ya kawo ki. Daga zuwanki kwana ɗaya zaki zo ki dame ni? Allah ya baki haƙuri Zainab. Dama cewa ne bari in zo in tambaye ki abincin mu yana kicin ne? Kamar abinci na ji kina tambaya ko? Sa amarya manya. Ce an zo da guntuwar yunwa. To ban ɗora ba sai na gama hutawa. Sai kuma gashi na yi baki. Baki? To ban ɗora ba. Umarnin uwata nake bi. Gaskiya tsautsayi kenan. Ban da haka, don ma dai na sha maganin nan ne na ɗan ji sauƙi. To, kai haka na sha bacci har rana ta yi haka? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Umma ashe kin tashi? Allah Husna na tashi. Jikin ne kawai na ɗan ji ba daɗi, shi yasa na ɗan kishin gida. Sani ya saukin jiki. A jiki alhamdulillah Husna. Na fa ji sauki sai dai yunwa. Ai shi yasa na yi sauri na kawo miki abincinki. Allah sarki ta sannu. Ku yi haƙuri anti, na je ne in duba in Ahmad ya shigo ku gaisa. Ba komai ai, ba yanzu aka fara ba, ai wata ran za mu haɗu mu gaisa, ai ba damuwa ba ne ba. Gaskiya dai anti ban ji daɗin tafiyan sa Hajiya ba, ai da sun bari mun gaisa sannan sai su tafi. Kin san Hajiya ba zuwa nan gidan za ta yi ba, musamman matan da ta ji za ki zauna da surukanki ne. Kawai ni dai ba su kyauta min ba. To ya zaki haƙuri kawai zaki ai tunda sun riga sun tafi. Assalamu alaikum. Anti, yau ke ce a gidan namu? Ni ne Ahmad. Ina wuni? Ina wuni. Ina gajiya. Lafiya kalau. Ya gajiya hidima kuma. Alhamdulillah. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ya hidima? Ango ina yini? Lafiya kalau aniya. Ya kuma hidimar taro. Masha Allah. Madina, ya kuma naga kun zauna baki kawo mata abinci ba. Yanzu Zainab za ta kawo, yanzu na je na same ta tana haɗawa ne. Ba sai ma an kawo babban mun riga mun ƙoshi mun ci abinci kafin mun gode. Haba anti, dan Allah ku yi haƙuri a kawo ko albarka sai kusa. A'a ke tsaya mu fa ba abinci muka zo ci ba. Damin Alhaji ne ba da kanin yace a kawo miki kuma an riga an kawo ai sai mu kama hanya mu tafi. Tafiya zabi wani lokacin za mu ci abincin ai. Anti dai kun tsaya an kawo tunda ai an riga an gama. Kada ka damu za mu sa rana mu zo wata rana za mu ci girkin amarya. To shikenan. An gode Allah ya saka da kai. Amin ya Allah. Madina, idan kun gama sai ki raka su gurin Hajiya ko? To. A'a, Ahmad har da wahala haka? To mun gode Allah ya saka da alkhairi. Yaya ka zo in ji Hajiya. Anti ina yini? Lafiya lau Zainab. Ya hidiman biki. Alhamdulillah ya kuke? Madalla. Ahmad kenan, wanda abinka da baka ɗora ma kanka ɗawainiyin nan ba. Ai ba komai, kake da mu ai duk gida ne an zama ɗaya. To, kiya kai su gaisa da Hajiya. Anti mu je sai ku gaisa da Hajiya. To Madina mu je. Husna, ni fa ba zan ci gurasa ba.
Wallahi ba zan ci gurasa ba. Ke wai wace irin ƙiuya ce take damin ki a gidan nan ne? Umma gurasa ba abinci ba ce? Gurasa abinci ce Husna, amma a gurin masu bukatar ta. Kai. Umma wai ni ya kike so ne a gidan nan ne? Idan na dafa kuskus ki ce ba za ki ci ba. Yanzu ma gurasa abincin Annabi na ka miki ki ce kuma ba za ki ci ba? Husna kin kwasan da wa kike wannan magana? Lallai. Wallahi wuyanki ya isa yanka. Gaskiya ne. To ai ita gurasar da kike magana akan ta. Ai gurasar na ga ba ke kika yi ta ba. Bare ki ce min abincin rana ce. Tafi bakin titi ce aka je aka siyo aka kawo min. To idan ta bakin titi ce ai na ga kuɗi na sa na siya. Ko kyauta aka bani gurasa, ni ma fa ita zan ci saboda kasala ce ke damu. Ai haka kika iya dama. Kullun ke baki da lafiya. Kullun ki kwanta ki ce baki da lafiya, sai ka ce bakwai ni. To umma idan lafiya kalau nake me zai sa ba zan yi girki ba? Naga fa jiya shinkafa da miya har da nama fa na girka miki. Ita mugunta ba, muguwa azzalima. Bayan shinkafar da kika dafa ta kika lafta mata a taruhu na kasa cin abincin sai ka ce abincin mayu. Wai ke Husna gani kike wai kissa da kisisi ne da kike a gidan nan dan Allah ban gane bane? Kai, gaskiya ni ba zan iya ba. Na gaji. Bauta biyu a gidan miji ɗaya. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya kuma da aka zo ɗaura auren na sunan mutum ɗaya aka faɗa. Ba zan iya ba. Na gaji yawwa. Gaskiya ne. Yawwa. Lallai Husna, wallahi kin isa. Gaskiya ne. Wallahi kyayi sannu mai gidan miji, mata aure. Tabdija. To Hajiya, mun gode kwarai da gaske da ɗawainiya da ake. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya rabbi alamin. Ai din mai ɗa namiji. Ai ba zai taɓa daina yin ɗawainiya ba. Sai dai fatan Allah ya ba mu wuyan ɗauka. Insha Allah. Allah ya tabbatar. Amin ya rabbi alamin. Gashi kuma kun yi sammako. Ba mu gama abinci ba. Da yake ba ma yin kari da wuri. Kash, a ƙoshe muke sai da muka ci abinci kafin mu fito. Ai shi abincin baƙon waje da bambanci da gama garin abinci da aka saba ce. Ai da kun yi haƙuri dai a ɗora a gama ko da loma kusa albarka. Kun je har kwa idan da labari irin abincinmu. Ba komai ai Hajiya, wata rana ai za mu ci. Ku tashi ku je ku tsayar da direba ku ce mu shiga mu nan za mu fito. To Hajiya, mu za mu tafi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bada haƙurin zama. Haƙurin zama sai ka ce wata za ta zauna da kishiya? A'a, ba haka abin ake nufi ba. Ana nufin kin san zama da yara sai haƙuri Hajiya. Shine nufin. A'a ba. Duk wanda ya haifi ɗa, ya yi wata tara ya ɗauki nauyinsa a ciki, ya yi naƙuda, isan zafin fito da shi duniya, ha'ire ne shi. Ai ba a gaya mishi ɗawainiya da yara ba. Mun gode sosai. Allah ya bada haƙurin zama. To me na godiya kuma? Inda kun riga kun samu na cefa ne. Ku je. Ku tashi da Allah mu tafi. Babu komai. To ai hankali kar a canjan takalmi dan na takalmin ya fi tsada. Dan ƙasar waje ne. Ni fa ina da labari duk haya kayan kuka zo mun fa. Komai haya ne, hatta kayan ɗakin nata haya aka ce kun yi. Duka haya ne, ina da sirrin komai. Wallahi. To wai shi Ahmed din ma ina yake ne ba aiken ki nayi ki kira min shi ba? Ai Hajiya ina zuwa na ga ya ba su kuɗin nan sai na manta ma aiken na da na zo na gaya miki. Hajiya ko in je in kira miki shi? Kyale ni da shi. Zai zo nan zai same ni. Da ni yake zancen wallahi. Hajiya to ko in je in dora mana abinci? Wani abinci kuma? Su da an riga an kawo musu. Ai akwai dumame, ki je ki dumama min ki kawo min ke kuma ki nemi wani abin ki ci. Wato idan kai kuɗi baka huta ba, idan baka da kuɗi baka huta ba. Ya Allah, Allah duk inda kuɗi suke Allah ka bamu. Allah ka ƙara mana yarwar arziki ya Allah. Allah ka tsine wa maƙiyanmu albarka. Zan ki biyayya tunda Allah ya ce a yi, ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Kaga yadda muka yi a saman nan ko? To haka za ka ƙara yin shi a ƙasar nan. Shi za ka maimaita.
Zan baka, amma sai ka min haddan jiya. Ai da iya. To shikenan yi miji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lo ai in dai hadda ce. To ni na san barka da fitowa. Yanzu zai gabata. Barka dai. Asina. Ya aiki. Lafiya lau. Sannu go. Sannu. Ya aka yau Bilal bai je makaranta ba? Malamin mu aka yi rasuwa. Ayya, Allah sarki. Allah ya ji kan musulmi. Sannu. Assalamu alaikum. Hajiya. Hajiya ina ne? Lafiya kalau. An yi lafiya? Lafiya kasuwa. Bilal. Ya gida? San da dawa. Lafiya kalau. Gaskiya fa kin taimake ni. Ka tafi daga baccin. Da fa na rasa sallah. Akwai gajiya a tare da kai ne ai shi yasa. Ina fatan dai baki ji dare ba. Kin je kin ci abinci ko? Kai ma dai ka san ba zan iya cin abinci ba tare da kai ba. Kin ganki ko? Dama na san kin da rashin son cin abinci. To fa yanzu kin ga nan ba gidan ku bane, gidana ne. Gidanmu ne, saboda haka ba zan bari ba. Dole sai kin dinga cin abinci ana. Ko su kike bayan kwana biyu a ganki a ce ban iya kiwo ba. To ban yarda ba, mu je. To shikenan. Amarya, duk wannan kayan aka kawo mana haka. A lallai, an tumata na ji da ke sosai. Shi yasa duk gidanmu na fi son anti saboda ta fi ji da ni. Na ga alama. Kamar fa Zainab bata kawo mana abinci rana ba. Ko dai a ɗakin Hajiya ta bari ni. Kila ta zo tana kwankwasawa ba mu ji ba, muna cikin ɗaki. To. Na'am, Kamal. Kasuwa dai ba a cewa komai sai dai mu ci alhamdulillah. Ana ta ganin buɗi, addu'a ki tana tasiri. To ai haka ake so Kamal. Shi yasa kullum nake gargadin ka akan cewa ka rike gaskiya da amana. Saboda ita ce ta yi karanci yanzu a kasuwannin mu. Gaskiya ne. Hajiya ai abun ba a cewa komai. Sai kin shiga cikin kasuwan nan. Kin ga yadda mutane suka ɗauki cin amana ba a bakin komai ba. Tashi mu je mu karasa karatun ko? Za a je a karasa karatu? Yana da kokari. Ai Hajiya abun ba a cewa komai. Sai kin shiga cikin kasuwan nan. Za ki ga yadda mutane suka ɗauki cin amana ba a bakin komai ba. Kamal, shi yasa yanzu in ka kula haka kurin ana zaure babu gaira babu dalili sai wuta a ji ta tashi ta kama ka rasa mata inda wutan nan take bullowa. Wallahi gaskiya ne Hajiya. Ai wannan kasar tamu gaskiya tana buƙatar addu'a sosai. Ubangiji ya Allah ka sa mu dace. Amin summa amin. Idan an jima Kamalin ka samu lokaci ina so zaka kai ni gidan Hajiya ƙawata. Ɗazu muka yi waya da ita ta ce mun ba ta jin daɗi. Ina so in je in ganshe ta. To Hajiya tashi mana mu ce in kai ki. A'a Kamal, ko abinci fa baka ci ba yanzu nan ka shigo cikin gidan nan fa. Ka huta sai an jima ka nutsu baka da abin yi sai mu tafi. A'a Hajiya ki bari in na kai na dawo sai in huta. Nan ni ba ni da matsala. Nan da zuwa dare zaka kai ni kaji ko? To shikenan daren da ya miki ko? Kamal kenan. Allah dai ya ma albarka insha Allah daren ya mun. To shikenan. Ai ban da wani lokaci in ma naki ba. To alhamdulillah Kin san Allah tashi zan yi in tafi saboda bana so mijinki ya zo ya same ni a gidan nan. Ki fa wallahi kina da matsala. Na ga miki sai an yi sallan isha fa zai dawo. Gara dai na bar ki girkin ki saboda kar in yi laifi. To ai na riga da ma na gama stew, ina ga white rice kawai zan dora yanzu. Shinkafa jiya ma fa kika ce min umma kin dafa mata shinkafa, yau ma ita zaki ƙara dafawa? To umma mijina ce ko zamanta nake yi? Abinda umma ta faɗa daban, abinda mijina ya faɗi nayi daban. Idan ta ga za ta iya ci ta ce, idan ba za ta iya ci ba kuma duk ɗaya ne.
Allah ƙawata, gaskiya kina gasawa matan nan aya a hannu. Yadda in ta tafi ko da wuni in an ce ta dawo ba za ta dawo ba. To in ban da manaci irin na sarakan zamani, kin zo kin yi kwana biyu ba sai ki tafi ba? Amma an zo an samu jarmiya an miƙe kafa. Ala dole ke sai kin tada ko maɗa kamar gidan mijinki? Ha ba. Ba gidan mijina bane. Amma kar ki manta gidan ɗana ne. Kuma a yau idan na so zai yi waje da ke ya kawo wacce tafi ki.